An raba maki tsakanin Chelsea da Arsenal lokacin da suka tashi kunnen doki 1-1 a jiya Lahadi. Tun kan hutu aka bai wa ɗan wasan Chelsea Moses Cansado jan kati. Karan farko kenan a Premier League a wasa na 130. Da wannan sakamakon Gunners ta ci gaba da jan ragama a teburin Premier da tazaran maki 5 da Manchester City ta biyu da kuma Chelsea ta uku mai maki 24. Bayan kammala Premier League mako na 13, sabon dan wasan Liverpool da ta siya kan fara kakan nan kuma mafi tarihi mai tsada a kungiyar Alexander Isak ya fara ci mata kwallo a Premier League. A jiya Lahadi Liverpool ta je ta yi nasarar cin West Ham 2-1, wadda kungiyar ta London ta kara karawan da 'yan kwallo 10 a cikin fili. Manchester United ta je ta doke Crystal Palace 2-1 a dai gasar ta Premier League. Ta kawo ƙarshen wata tara da ba a ci kungiyar a gida ba, wato a Selhurst. Karo na biyu da United ta yi nasara a waje kuma ta yi nasara zuwa ta 7 a teburin da maki 21. Ita kuwa Aston Villa ta koma ta 4 teburin babban gasar ta Mulan ta Ingila sakamakon nasarar cin Wolverhampton ɗaya mai ban haushi a jiyan. A jiyar Real Madrid ta je ta tashi kunnen doki 1-1 a gidan Girona a wasan mako na 14 La Liga. Kuma Real aka fara ci daga baya Kylian Mbappe ya farke mata a bugun penalty. Kenan Real Madrid ta yi kasa zuwa mataki na biyu da maki 33 bayan cin wasa tara da canjaras 3 aka doke ta ɗaya daga ciki. A ranar Asabar Barcelona ta ɗare kan teburin babban gasar ta Mula ta Sifaniya da maki 34 sakamakon nasara akan Deportivo Alaves da ci 3-1 a Camp Nou. A jiya Lahadi Ranchers ta yi nasara a gida a mako na 3 a NNL, inda suka yi ta taburza da Bichi FC a filin wasa na Bakwakwan ta Kore da ke Minan jihar Neja. Kuma Paul Avo ne ya ci kwallon a minti na 73 dab da a karkara wasan, yayin da abokiyar ramayyar ta Kada Warriors ta Kaduna ta ziyarci garin Abuja, inda suka kwaso kunnen duro tsakaninta da CTFC, yayin da Kadan take mataki ta 5 a rukunin maki 5 tsakaninta da Doma United na saman teburin. Ita kuwa Ranchers maki 1 tilo tsakaninta da Jigawa Golden Star mai jan ragama a rukunin da. Ƙarshen labarin wasannin kenan. Bello Saja Audu, labaran Invicta.